duk mun yi imani da su ko muna koyan addini a cikin su, amma cikin waɗannan littattafan ba ɗaya daga cikin su da ya kawo babi ko fasali na maulidi. To me yasa ba su kawo ba? Yanzu muna neman illa da ta sa ba su kawo ba, ko dai dukkaninsu sun yi mantuwa shi yasa ba su kawo ba, ko kuma dukkaninsu sun ɓoye ilimi, ko kuma dukkaninsu sun jahilta ba su san fallan maulidi ba da haka ba su kawo shi ba, ko kuma me, ko kuma maulidi ba addini ba ne da haka ba su kawo shi ba. Saboda haka cikin waɗannan dole a yi ɗaya. Mantuwa suka yi gaba ɗaya, iliminsu ne bai kai ba, ɓoye gaskiya suka yi, a aƙidar su shi ɗin wannan ba addini ba ne da haka ba su rubuta shi ba. Kanci dole ne a nemi ɗaya daga cikin biya dole ne, wannan shine hanyar tattaunawa, wannan kaga shine usulubin da aka bi a nan gurin, ɗaya ne daga cikin asalai na jadal na tattaunawa tsakankanin mutane. Idan wani zo ce maka kana kin wane, kai ka ki wane, suka ce ni ba kin su nake ba ka san wali, suka ce ni ba na kin kowane wali, wallahi tallahi ina son wali, kuma ni ba na inkarin karamarsa, na yadda wali ne, na yadda yana da karama, ba na inkari, ba na masa hasada karama da Allah ya bashi, Allah ma ya kara masa wata ɗoriya akan ta da. Amma rigimar fa ba akan kasancewar sa wali bane ba, kuna barin babin da ake musu, kun bar filin dagar kun shiga wani wuri daban. Ba wannan ne filin dagar ba shi ne filin faɗan ba. Maganar ba wai karamarsa bace ba, yana da karama na yarda, shi wali ne din na yarda, amma maganar abishi waye yace abishi, nan ne inda musu yi. Wane ne yace abishi, nan rikicin yake. Ni na da shi wali ne, amma ni annabi zan bi ba zan bi shi ba. Dalili na ba zan bi shi ba, ba wai dan ba wali bane, ba wali ne, Allah kara masa karama, na yarda da shi. Amma abin da yake faruwa shine, na san tarihin haihuwarsa, an haife shi shekara ta 1150, wato kenan bayan hijira, shekara ta 1150, wato kenan bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya da shekara ta 1000, bayan annabi ya bar duniya da shekara 1140 da wani abu, sannan sai aka haifi shi wane da aka ce masa waliyi ko mai karama. To wannan tarihin na shekara 1140 da wani abu, da 140 da wani abu, mutane sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi haji, sun yi zikiri, sun yi hailala, sun yi istighfari, salati duk sun yi, salatin da ba nashi ba, zikirin da ba nashi ba, sallar da ba irin tashi ba, irin wadda annabi ya koyar. Ta yi ko ba ta yi ba? Za su shiga aljanna ranar tashin kiyama ko ba za su shiga ba? Amma fa ba shi suka ba, dan lokacin ma ba haife shi, addinin shi yayi. To dan me sai da aka haife shi kuma sai yayi juyin mulki yace sai an bi shi za a shiga aljanna? Kaga ita rikice shi. Da haka idan gure, idan kana son a zauna lafiya ka daina ba ruwanka da wali, duk waliyai bayan Allah ne, mun yadda da su waliyai ne, ko mun yadda suna da karama, amma biyayyawa aka ce abi, annabi aka ce abi, shikenan magana ta kare. Wallahi tallahi duk wanda bai bi annabi ba zai shiga aljanna ba. Kai kuma ka rantse ka ce wallahi tallahi duk wanda bai bi wanda ba zai shiga aljanna ba mu ji. Kaga wannan magana ce ta gaskiya guda daya. Sai in kawo maka dubban mutanen da ba su bi shi ba kuma ka yarda da su, ka yarda da Abubakar, ka yarda da Umar, ka yarda da Usman, bar ma ta sahabbai, ka yarda da tabi'ai, bar ma ta tabi'ai, ka yarda da Imam Malik ibn Anas, ka yarda da Imam Shafi'i, ka yarda da Imam Ahmad bin Hanbal, duk ba su bi shi ba, shi wannan waliwa na ba su san shi ba, ma dan tsakanin shi da su shekaru ɗaruruwa ba su bi shi ba, kuma muna kyautata san dukkanin waɗannan 'yan aljanna ne, ba su san shi ba a tarihi, ma san ba a yi shi ba ma lokacin da su suka zo duniya, kuma za su shiga aljanna, ko ba haka ba? Insha Allah za su shiga aljanna. To me yasa da ya zo daga baya sai aka ce shi din kuma sai in an bi shi ne sannan kuma za su shiga aljanna? Kaga a nan gudun inda malaman za su yarda a rika tattauna a haka a cikin ruwan sanyi, ba zagi, babu fada, babu wane kaza ne to da shi kenan, har a cewa wane kowa komai dai kawai a tattauna. Allah ya samu gani. Ha sai da mun dade dan ja aya ta gaba mu.
إخوتي أحبابي لكم ألف تحية نزفها تحية إسلامية نزفها تحية إسلامية نزفها تحية إسلامية إخوتي أحبابي لكم ألف تحية نزفها تحية إسلامية نزفها تحية إسلامية نزفها تحية إسلامية مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا العز تجلى والنور هل علينا. shi yasa lokacin da muke musu da wadansu yan uwa kan batun maulidi muka ce duk abu ne mai sauki da ahlari da ismawi da iziya da risala da askari da muktasar duk littattafai da na koyan addini mu da ku duk mun yi imani da su ko muna koyan addini a cikin su amma cikin waɗannan littattafan ba ɗaya daga cikin su da ya kawo babi ko fasali na maulidi. To me yasa ba su kawo ba? Yanzu muna neman illa da ta sa ba su kawo ba, ko dai dukkaninsu sun yi mantuwa shi yasa ba su kawo ba, ko kuma dukkaninsu sun ɓoye ilimi, ko kuma dukkaninsu sun jahilta ba su san fallon maulidi ba da haka ba su kawo shi ba, ko kuma me ko kuma maulidi ba addini ba ne da haka ba su kawo shi ba. Saboda haka cikin waɗannan dole a yi ɗaya, mantuwa suka yi gaba ɗaya, ilimin su ne bai kai ba, ɓoye gaskiya suka yi, a aƙidar su shi ɗin wannan ba addini bane da haka ba su rubuta shi ba. Kanci dole ne a nemi ɗaya daga cikin biyaye, dole ne wannan shine hanyar tattaunawa. Wannan kaga shine usulubin da aka bi a nan gurin, ɗaya ne daga cikin asalai na jadal na tattaunawa tsakankanin mutane. Idan wani zo ce maka kana kin wani, kai ka ki wani suka ce ni ba kin su nake ba, ba ka san wali suka ce ni ba na kin kowane wali, wallahi tallahi ina son wali kuma ni ba na inkarin karamarsa, na yadda wali ne, na yadda yana da karama, ba na inkari, ba na masa hasada karamar da Allah ya bashi, Allah ma ya kara masa wata ɗoriya akan ta da. Amma rigimar fa ba akan kasancewarsa wali bane ba, kuna barin babin da ake musu, kun bar filin dagar kun shiga wani wuri daban. Ba wannan ne filin dagar ba shi ne filin faɗan ba. Maganar ba wai karama sa bace ba, yana da karama na yarda, shi wali ne duk na yarda, amma maganar abishi waye yace abishi, nan ne inda musu yi. Wane ne yace abishi, nan rikicin yake. Ni na yarda shi wali ne, amma ni annabi zan bi ba zan bi shi ba. Dalili na ba zan bi shi ba, ba wai dan ba wali bane, ba wali ne, Allah kara masa karama, na yarda da shi. Amma abin da yake faruwa shine, na san tarihin haihuwarsa, an haife shi shekara ta 1150, wato kenan bayan hijira, shekara ta 1150, wato kenan bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar duniya da shekara ta 1000, bayan annabi ya bar duniya da shekara 1140 da wani abu, sannan sai aka haifi shi wane da aka ce masa waliyi ko mai karama. To wannan tarihin na shekara 1140 da wani abu, da 140 da wani abu, mutane sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi haji, sun yi zikiri, sun yi hailala, sun yi istighfari, salati duk sun yi, salatin da ba nashi ba, zikirin da ba nashi ba, sallar da ba irin tashi ba, irin wadda annabi ya koyar. Ta yi ko ba ta yi ba? Za su shiga aljanna ranar tashin kiyama ko ba za su shiga ba? Amma fa ba shi suka ba, dan lokacin ma ba haife shi, addinin su yayi. To dan me sai da aka haife shi kuma sai yayi juyin mulki yace sai an bi shi za a shiga aljanna? Kaga ita rikici ne. Da haka idan gure, idan kana son a zauna lafiya ka daina ba ruwanka da wali, duk waliyai bayan Allah ne, mun yadda da su waliyai ne ko mun yadda suna da karama, amma biyayyawa aka ce abi, annabi aka ce abi, shikenan magana ta kare. Wallahi tallahi duk wanda bai bi annabi ba zai shiga aljanna ba. Kai kuma ka rantse ka ce wallahi tallahi duk wanda bai bi wanda ba zai shiga aljanna ba mu ji.
kaga wannan magana ce ta gaskiya guda daya. Sai in kawo maka dubban mutanen da basu bi shi ba kuma ka yarda da su, ka yarda da Abubakar, ka yarda da Umar, ka yarda da Usman, bar ma ta sahabbai, ka yarda da tabi'ai, bar ma ta tabi'ai, ka yarda da Imam Malik ibn Anas, ka yarda da Imam Shafi'i, ka yarda da Imam Ahmad bin Hanbal, duk basu bi shi ba shi wannan waliwa na ba su san shi ba, ma dan tsakanin shi da su shekaru ɗaruruwa ba su bi shi ba, kuma muna kyautata san dukkanin waɗannan 'yan aljanna ne, ba su san shi ba a tarihi ma, san ba a yi shi ba ma lokacin da su suka zo duniya, kuma za su shiga aljanna ko ba haka ba, insha Allah za su shiga aljanna. To me yasa da ya zo daga baya sai aka ce shi din kuma sai in an bi shi ne sannan kuma za a shiga aljanna? Kaga a nan gudun inda malaman za su yarda a rika tattauna a haka a cikin ruwan sanyi, ba zagi, babu fada, babu wane kaza ne to da shi kenan, kar a cewa wane kowa komai dai kawai a tattauna. Allah ya samu gani. Sai da mun dade dan ja aya ta gaba mu.